to yanzu ni cikin dajin nan gashi ba kowa ba zai kama min in taimaki wannan bawan Allah. Ya Allah ka kawo min dauki. Fatima! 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 Ka bani shi jiya. Na fasa. Nace na fasa. Ni wallahi ba wai. Dan Allah ya kai awo sunna ta. Ba ka ji tun jiya fa da ya fita. Bai kwana a gidan nan. Yanzu haka ban dade da dawowa ba daga gidan Isu Kalila abokin shi. Awa na sai ba. Ya kamata ki saki ranki. Tun da yanzu cikin gidan har yanzu goma ganin ki kuma kin san cewa so bi ta zama kiyayya. Ƙarya kake yi Irfan, so yana zama kiyayya. In baka sani daga ranar da ka wanko ƙaho ka shigo gidan nan babu farin ciki kwata-kwata a rayuwata. Na tsane ka ba na son ka kyale ni mana. A'a ka kyale ni ba na son ka. Ƙarya ke da saiwa. Na shiga. Kai yanzu duk abin da duniya za ta zage ka na lura shi kake yi. To ahir wallahi ka fita ido na in rufe ka je ka raba yaro da yarinya tana son shi yana son ta kai ga isasshe ko ƴaƴan naki maciyata in duniya ga ɗaya ma can ya ta yawan banza har yanzu bai dawo ba a haka yake so shi kana in zo ɗauki ɗaya tan bada ba zan bada ba. Music Temple P Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna labarin Nusaiba Majnun sabuwar fuska. Sabon shiri ne da ya samu jajircewar aiki daga fasihin darakta Murtala H. Muhammad. Wannan shiri an bata hankalin dare domin ganin an kawo maku aiki wanda ya sha bamban da saura. Wanda sai ga ko yaron nan Irfan ake turawa ya je ya samu magani tunda na ga yana son ta. Ni gaskiya ban iya cin amana ba. Wurin ka da zo neman alfarma ka taimake ni da Allah ya taimake ka. Dan Allah Alhaji ka sa a sako yaron nan masu ka jin mai labarin ba zan yi ba wallahi akwai Allah yana nan amaliya ka ta yana kallon kowa da alamun banta ajibi duk a cikin shirin labarin Nusaiba Majnun sabuwar fuska. A cikin shirin za ku ga jajircewa sadaukarwa a yayin da sahibin nata jarumi ya garzaya cikin daji domin nemawa sahibar tasa magani na cutar da ke damunta. Shi kuwa mahaifin yarinyar bai ga irin kokari tare da jajircewa da sahibin nata yayi domin nemawa ta magani ba. Malam ya kace tuko wallahi sai mun shari'ar ke wallahi sai mun shari'ar ke. Lawai komai yana iya yi. Wannan mutumin mugun mutum ne azzalimi macuci amma kuma Allah ya ce ya ka bashi ina ji kunne na to dan magana abin da ake kai ya me akai kai baka gane wai a yayin da ya shiga ya fita tare da zuwa wurin boka domin ganin ya tabbatar da jarumi. Shirin yana koyar da mu zamantakewar rayuwa tare da abubuwa mabambanta. Ku dai kalli shirin mai suna labarin Nusaiba Majnun sabuwar fuska. Shiri ne da zai ringa zuwa maku a duk ranar kowace Asabar akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Hakim Amama. Shirin na zuwa maku ne daga Music Temple Production. Mashiryin shiri Audu Malam. Rubuta labari ya Sani. Ɗaukar nauyi Abdul Hakim Amama. Bada umarni Murtala H. Muhammad. Zai ringa zuwa muku wannan shiri mai suna labarin Nusaiba Majnun a kowace ranar Asabar karfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Hakim Amama. Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.